na gode musu cikin sunan Yesu Allah mishi albarka ni ko wanga ruwan da ya zo a nan wajen na gode ma jama'a da sun kai dalilanci da wanda sun ka kawo su da ma'aikata da sun kai aiki na gode musu cikin sunan Yesu Allah musu albarka cikin sunan Yesu yadda sun ka ɗauko hanya mai tsawo sun ka zo nan cikin sunan Yesu Allah ya maida su lafiya kuma Allah ya sa a yi rubabbeyan jama'a cikin ƙasar tamu ta Nijar cikin ɓangaren arewa da bugaje da hillani da hausa da larabawa Allah ya samu yi biyayya da Yesu almasihu amen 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 to ina da magana to da farko dai mun gode kure da niyya wadda kun ka yi wannan ruwa shine yana kai masa rayuwa